ba ƙarfi ne a cikin wannan kai fa da ce ma in ci da darajar annabi kakka buga ni haka Allah na gode ma kuma durin uwa an sha ruwa fa Allah ya haɗa ni da wannan gani da ya min magana da ina ci durin uwarsa masha Allah ai dakata sakoron uwarka ran dan yara ba sako ma bari ina zuwa ni da don kutumar ubanka ni kake cewa ya an kafa baba ni kutumar durin uwa da zuwai ni kake cewa wai in an sha ruwa wai maɗu an sha ruwa din an sha ruwa din wallahi ni kake faɗa wannan magana ina zuwa wasa ko wai ni in ka daga ne in ce dan man dan Allah in ci darajar annabi Muhammad ya ka aje ni a hankali ni kake ga wannan magana ko a'a kana ji tsayan ci uwarka to in bubbuga ka da wasa nake ma za ka ci uwarka ba ƙarfi ne a cikin wannan kai fa da ce ma in ci darajar annabi kakka buga ni haka matsala ce da